Kun san cewa za ku iya ɗeba chats ɗinku daga tsohuwar wayarku zuwa sabuwar wayarku ta hanyar scanning barcode guda ɗaya? Ku biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ganin cikakken rahoton. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad, kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. Kamar shiga cikin shirin, idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Kamar yadda muka sani, mun sani cewa idan mutum zai yi backup na chats ɗinsa lokacin da ya canja waya, yana buƙatar ya ɗauki waɗannan chats ɗin gaba ɗaya, sannan ya yi storing ɗinsa a cikin drive ɗinsa, wato Google Drive, ko kuma ya yi storing ɗin shi a cikin cloud ɗin shi idan ya kasance yana amfani da iPhone ne. Sai dai a yanda WhatsApp suke samun advancing na abubuwansu, yanda suke faɗaɗa al'amuransu, haka ne yasa suka yi introducing wata hanya da mutum zai dawo da chats ɗin shi ko kuma zai yi moving chats ɗin shi daga wata wayar zuwa wata wayar ta hanyar scanning barcode guda ɗaya. Duk da dai cewa ba su yi implementing wannan abun ba, ko kuma ba su yi introducing ɗin shi ko kuma sun fitar da shi a launching ɗin shi kenan a cikin WhatsApp ba, amma har yanzu suna ƙoƙarin fitar da shi, wato suna ƙoƙarin launching ɗin shi, kuma update na gaba ake sa ran zai fita har mutane su fara amfani da shi. Shi dai wannan hanya ba wata hanya ba ce, sai hanyar da za ka yi amfani da sabuwar wayarka ko kuma tsohuwar wayarka ka yi generating barcode wanda yake tattare da gaba ɗaya chats ɗinka. Daga nan kuma sai ka yi amfani da sabuwar wayarka ka yi scanning wannan barcode ɗin. Hakan ne zai sa gaba ɗaya abubuwan da kake da su na recent chats ɗinka gaba ɗaya su tsallako daga tsohuwar wayarka zuwa sabuwar wayarka, kuma ba tare da la'akari cewa za ka ɗauko chats ɗin ne daga iPhone zuwa Android ba, balantana su hana ka. A da mun sani cewa idan misali kana amfani da iPhone a baya, sai ya zamana kana so ka yi backup na chats ɗinka, to hakan fa ba zai yiwu ba, saboda ba za ka ɗora wa Android iCloud ba, ballantana har ka iya ɗauko abubuwan da suke cikin iCloud ka sauke a cikin Android ba. Haka kuma idan misali kana amfani da Google Drive ne, shi ma ba za ka iya amfani da shi akan iPhone ba, saboda iPhone tana da iCloud ne. Kaga kenan zai zama maka mai wuya a ce za ka ɗauko chats daga Android ka mai da shi iPhone, ko kuma daga iPhone ka ce za ka mai da shi Android. Sai dai da wannan sabon implementation ɗin da suke ƙoƙarin yi, hakan ne zai ba wa masu Android damar mai da chats ɗinsu zuwa cikin iPhone, masu iPhone kuma ya ba su damar mai da chats ɗinsu zuwa Android. Wannan abu zai sauƙaƙa wa mutane sosai, kuma fatan in ya zo za ku ji daɗinsa. In ka ji daɗin wannan bidiyon, kai min sharing. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ka channel ɗinmu, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, yanda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarka. Haka kuma idan kana following ɗinmu ne a shafinmu na TikTok ko shafinmu na Facebook ko kuma shafinmu na Instagram, muna so ka ci gaba da following ɗinmu. Like ɗinka yana da matuƙar amfani a gare mu. Mun gode.